Uba bai fi uba ba don gatan uwarki. Ubanki da wani ne da ba zai bari ki fita ki bar Najeriya ki je wata ƙasa ba don gatan uwarki. Don uwarki a unguwanku mutane nawa ka ɗauki nauyinsu. Kina nuna ke wata ne don gatan uwarki. Mu ba mu ce miki mu yaran wa'ansu ba ne, mu yaran masu ƙananan ƙarfi ne, amma masu zuciya don gatan uwarki. Kuɗi ba mata alfahari. In kana da shi ba sai ka fito ka ce kana da shi ba, yana nuna don gatan mahaifiyarki. Kuma duk uban da ya ce gwamnan Maiduguri ya lalata cikin Maiduguri, ya kawo ubansa ya zo ya buɗe kamfani. Masu kuɗin cikin Maiduguri su in an ce su zo su buɗe kamfanonnuka saboda matasanmu su samu aikin yi, su suke guduwa su tafi wata ƙasa. Shi gwamnan kuɗinsa ne ko zai musu dole sai sun buɗe kamfani a cikin Maiduguri. Kuɗinka ne, ra'ayinka ne, inda ka ga dama shi za ka je ka yi. Amma kowane shege ya taso zai zo yana blaming in gwamnan nan yana zaginsa. A baya kowa sani mun sha bidiyo in an yi abin da ba daidai ba muna sauka layi. Amma a wannan karon ba wani ɗan kutumar uba da zai fito ya zo ya ce zai zage gwamna Zulum. Ba mu kafe shi mun zage ubansa ba. Na ga karnukan sun yawa ne, ashe kuna nan karnukan sun nan da yawa. Garba duk abin da aka yi kai ka jawo, kuma dukanku ba wanda zan ji nauyin ce gatan uwarsa. Shine bilhaq wannan sako na farko. Ke kuma dan gatan uwarki, ke ba kin ce ba kya ji ba. Kina cewa kullum ce miki tas. Wannan sako ne na biyu, na uku yana zuwa. Muna nan mun zuba da ke dan gatan mahiyarki. Wallahi tallahi da ni da ke shege kafasa dan mai cin uwarki. Dan gatan uwarki kina cewa ambaliya danginki sun yi asara, dan uwarki gwamna ne daura miki asaran. Ubangiji shi ya daura kowa asaran nan. Dan uwarki iyayenki na kawai suke da gida cikin Maiduguri. Kowa ruwan na shafe sa, duk wanda ruwan na je yankin sa ya shafe sa. Wannan ma dan uwarki baban kaskanci bane kin fito kina cewa wai dan uwarki dama alfarma yake nema gwamnati kuma kina nuna ke yar wata ne ko ke yar wani. Gatan mahiyarki. Ina nan zuwa shege kafasa. Duk wanda ya raina tsayen wata ya je ya gyara. Duk uban da ya ce gwamnan Maiduguri ya dama da Maiduguri ya je kawo ubansa. Ke kuma dan kutumar ubanki kike ce min wai ni yaron siyasa, ni ba wani dan siyasan da na taba jungunuwa da shi dan gatan mahiyarki. Ni gashin kaina nake ci kuma zaman kaina nake. Kuma ko shi Garba mai dawan dan kutumar ubansa bai sai ce ba ya ce a gwamnati ba. Tunda ta nan kuka go wasan to dan gatan uwarku duk uban da ya fasa Allah ɗebe mara albarka. Na ga wayansu 'yan durin watsi nannu wayansu mazaje a gidanki suna cewa wai irin mu ne yaran siyasa da za a ba mu 5,000 6,000 dan gatan mahiyar ku mazajen nan. Na muku mai kama da wanda za a ba 5,000 dan gatan uwar ku ko 10,000. Dangin din uwarki ki tashi ki je ki nema halal naki ba karuwanci ba. Wannan sakon farko kenan. Muna nan kuma mun dinga da ke sai na ga uban da ya tsaya miki dan gatan uwarki a faɗin TikTok. Yanzu muka fara dan mai cin uwar babanki. Ubanki ko ya mutu gatan uwarsa, mamarki ko ta mutu gatan uwarta. Wannan sakon farko kenan. Yanzu aka fara. Ki sa a ranki. Gwamnatin jihar Borno Professor Babagana Umar Zulum, abu ɗaya nake bukata. Ɗaya. Abinda nake bukata shine wallahi tallahi gwamna a cikin jihar Borno a yanzu haka a ƙuryar Maiduguri zaka ga mutane tsaf da sutura da komai, mutum mai iyali yana da sana'a yana da komai, amma wallahi idan aka kama shi aka gwada kwakwalwarsa wallahi bai da hankali. Da wannan nake cewa gwamna tabbas yana da kyau ka hada kwamiti a fara bibiyar mutane ana kama su ana gwada kwakwalwansu, saboda wallahi zaka ga mutum ba wai mahaukaci ba wai sai mutum ya je bola ya tsinci ledodi ko wani abu shine hauka ba, a'a a cikin masu al'umma mutane masu sutura wallahi akwai mahaukata. Saboda wannan yaro Garba mai dawa ni bana mar ganin mai hankali, kuma yana da kyau a yi gaggawan kama yaron nan a je a gwada kwakwalwarsa shin yana hayyacinsa ko baya hayyacinsa. A cikin Borno a samu wanda wai zai fito ya ce zai kushe tafiyar wannan bawan Allah tun daga 90s ko na ce 80s zamanin su Muhammad Goni zuwa yanzu babu wani gwamna da ya canza Maiduguri ta fuskar kai ko ta wace fuska idan ba Zulum ba. A haka wallahi na yi mamaki.
da farko da na kalli bidiyon mai dawa na zaci opposition ne ko irin kwangila aka bashi ko NPDP ko ADC ko ABGA ko menene ko NNPP sun bashi kwangila ya fito ya ci zarafin gwamna. Na fusata sai da na sake bibiyar bidiyon sai na ga fa yaron nan fa yana da kyau a je a gwada hankalinsa. Wannan ita ce gaskiyar magana, saboda abin da yasa jama'a na ce a je a gwada kwakwalwarsa. Na farko yaron nan fa yana karban albashi a ƙarƙashin gwamnatin jihar Borno. Na biyu mahaifinsa ma'aikacin gwamnati ne yana ɗaukan albashi. Na uku a yanzu haka mahaifin shi yana noman rani yana noman damuna, wanda kuma filin da mahaifinsa yake noman nan fa a filin gwamnati yake yi, kuma gwamnati bata ce mar a'a ba, bata ce mar ɗuffan ba. Idan har da iyalinka da familinka da kai da ƴan uwanka kuna cikin gwamnati tsomo ka fito kai irin waɗannan maganganu wanda ma maganar ma babu ma hujja, ka bari idan gwamna ya kuskure ka fito ka ce ya kuskure mana. Wallahi tallahi idan zulumi ya kuskure ka ce ya kuskure mu muna tare da kai, saboda mu ma ai muna fitowa mu faɗa. Amma ta wannan sigar da ka ce wai matasa, ƙarya kake wallahi. Kwanan nan na je wata makaranta vocational school a nan muna hanyar muna, da na je na sha mamaki da na ga matasa dandazon yara 'ya'yan marayu 'ya'yan talakawa an sama musu sana'a. Wani yana koyan ɗinki, wani yana koyan yadda ake kera takalmi, wasu kuma suna koyan yadda ake kirkiran sabulu, wasu mata kuma ana koya musu kitso, ana koya musu wani kuma babin salon. Da na tambaya aka ce matasa yara 8,000 da wani abu aka koya wa sana'a, aka ba su jari mai miliyan 5, mai miliyan 7, mai miliyan 2, aka babba su jari yanzu haka a cikin Maiduguri suna sana'a. Sannan kuma ka sani a cikin jihar Borno, kwamishinan jihar Borno, kwamishina na Youth and Sport, kowane wata akwai kuɗi da ake bawa matasa, an ware wasu saboda su dinga rage raɗaɗi ana basu. Baya ga wannan kana maganar kamfani flour mill kake bukata a tayar. Yau idan aka ce za a tada flour mill, wallahi tallahi kuɗin da za a kashe gwanda a je a buɗe wani sabon kamfani. Ka san cewa flour mill akwai shiyan mutane da yawa a ciki? Ka sani fa yanzu kamfanin ruwa da kake magana a Maiduguri, ka gaya mun wace jiha ce gwamnan Kano ne ya je buɗe kamfani ko gwamnan ina? Babu wani gwamna a Najeriya da ya je yayi kamfanonuwa saboda talakawa. An kira ni an ce wai na ce zan siya gida. Har cikin raina abin da yake zuciya na ma shi bane ba. Ba zan iya siyan gidan babana ba, in gina wa in zuba yan haya in kore uwana. Ni zan yi da hankali na da nake tunanin rayuwar nan. Zan yi duk faɗin da ake yi, ko ni suke fushi da ni ko ma me, in haɗa kan yan uwana ba sa a dawo dai na a rinda zama so da ƙananan yara. Su ma inda muka girma muka ji kamshin gidan babanmu su ma su girma a wajen. Ina jin an ce an sai da waje, na tafi kotun. Ina zuwa na ce ina alƙali, aka ce baya nan, kuma alƙali na nan yana masallaci. Ina towa sai naga alƙali ya fito yana dawowa. Na ga ran kai dade na wuni sai ya kula ni. Ran kai dade na wuni ya kula ni. Sai ya wuce office. Sai ne shi wanda dan ungoma ne dauke shi yana nace yana abaji da Allah ka mai magana ina son ganin shi. Sai ya ce mutum me ya ce ma alƙali, me ya ce ma alƙali, ni ba sani ko ya alƙali ce ba zai dinga ba. Ashe wai a ranan da aka yanke hukunci aka ce wa an sai da gidan, a ranan suka fara sai tura mutane kuɗin su. Ita ma mata ba ma aka ce mata ta zo, ita ma za ta ansa kuɗi. Har ga an sai da gida. Ita kuma ta iya. An ce an sai da gida, bayan ta iya. Dole ta je ansa kuɗi. An bata. Ne capacity ta ci garin su ta ci na wani. Ta zo wata ta ci sakon da ta zo Kano ta gudu Abuja yau me ya faru? Ina tare da ita don ubanki za ki dawo. Ga mun zo shagon mai kyau. Shagon mai kyau shi da shi an ganga shi ɗaya buɗa mata hanya ta gudu. Khadija ƙawata ce zan ce mata wai ta gudu. Ƙawarka ta kace ta gudu. Wallahi duk inda take ya sani, ta haya jirgi ta wuce ta yi Abuja. Shege ya ɗaya ta yi Abuja an sa iPhone system.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ringila din to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci mutanen TikTok. Bari mu ga abin da ta ce. Wannan ta ce wai zan so na ga ranar da Jamsu da Sayyada za a yi fada a yi tone-tone. Iko sai lillahi wa rasuli. To banda abinki ke mai cewa za ki so ki gani, banda abinki in banda ke shashasha ce, me ta sani na me na sani na ta da haza mi tone-tone. Ji da ke sai ka san abun mutum ne zaka tona mai asiri, ko in ya san abin ka zai tona maka asiri. To ni tsakanina da Sayyada zama ne na amana, ba ke ba kuna da yawa waɗanda suke jiran wannan ranar. Taki ce ta fito fili, ke kin kasa haƙuri kika fito da zancen ki sarari, amma kun fi miliyan waɗanda suke zaman jiran ranar da za su gani ni da Sayyada muna rigima. To ni tsakana da Sayyada ba zama ne irin wanda ku kuke yi da ita ba. Akwai bambanci na tsakanina da ku jahilai. Ku na ce akwai bambanci tsakanina da ku. Zamana da ita zama ne na amana. Zama ne na amana. Yau ko Sayyada na ciwo mutunci a zaman mun nan, hakan ba zai sa ta fito ta ci mutunci a TikTok don ku ji daɗi ba. Haka zalika ko ni ta ciwo mutunci ko ta yi wa laifi, da zan taɓa fitowa TikTok in ci mata mutunci ko in mata wata magana ba. Ni na san amana, na san me ake kira amana, na san zaman tare, na san me ake kira zaman tare. Ni ba jahila ba ce irin ku, wa'anda za ku zauna da mutum kuna zaman jiran wani abu ya haɗo ku ƙuris, ku fito duniya ku yi ta haushi, kuna shashanci, kuna jahilci, kuna tone-tone. To me ma za a tona? Me aka yi bare a tona shi? Na ce me aka yi bare a tona shi? Ku jira, kuna da sauran lokaci fa da yawa. Akwai shekaru da dama wanda na san da hakan kamu wannan shekarun har mutuwa ku ta zo ta tadda ku. Dan dai ni har yanzu ban fara iskanci ba. Matsalar da aka samu kenan, har yau ban fara iskanci ba. To ni kwa san in dai ba iskanci na fara ba, shine wani zai ce ya shigo jikina ya yi mu'amala da ni da ya tona min asiri. Ni kwa duk wani tona asiri da za ka yi min a yanzu, da kai da banza ɗaya a gurina, tunda har yanzu ban yi abun kunya ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni da Sayyada mutuka raba takalmin kaza, masu zaman jira. Ubangiji Allah ya sa duwawunku ya fafe saboda zama. Yan wahalar rayuwa, yan gadan tafiyar kafa.